wayar matarsa ta lalace. Ku ta jin wannan labarin don ku gyara, nake gaya muku wallahi. Wayar matarsa ta lalace, ta manta ta ba mai gida ya kai gyaran waya. Kuma din ai ba kwa bari a goyoyin naku. Imana ba yadda kuke ba. Duk masu kulle-kulle a cikin ku ai ba kwa bari. Akwai wadda wayar da ma mai gida ma bai ma san da ita ba. Akwai layin da mai gidan bai san da shi ba. Duk kuna yi. Ta manta ta bashi ya kai gyara. Da ya je ya gyaro waya, ya ana kunna ana dawa kawai sai rinka jin abin suna shiga ɓiririn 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 whatsapp ɗinta ɓiririn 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 ɓiririn. Ya ce kai wannan mata me take haka? Allah da ikonsa da tonan asiri yana dannawa ya buɗe wani message, sai ga wani dogon chatin da ya gani an yi tun kwana kaza, tun da wayan nan tabbata ta lalace ake ta neman ta. Da ya bi history din chatin din sai ya ga ashe chatin take yi da wani a waje. Ga ta nan ta ɗauki hotonta tsirara ta tura masa. Ina matar aure. Shi kuma wata rana ta tura masa tana cewa ina kake ne mutumina? Sai ce wallahi yanzu na dawo wani agaji abinci ma nake ci. Sai ce da Allah dan ɗauki hoton kanka ka turo min in gani in ji daɗi. Mata makirci a gurin mata, mace in ta samu guri malam ba ta da kyau ba. Shi yasa Qur'ani ya ce inna kaida kunna azim, kaidin ku mai girma ne. Mutumin nan malam yana zaune daga shi sai gajeren wanda ya dauki hotonsa yana lomar tuwo ya dauka ya tura mata. To abin da ya fi komai ta da hankali, kada wata ta ce wai ai ina da 'ya'yana 'yan mata barin basu a daki